Tanimin Dari wato Tamim Aldad shine mutumin da ya ga dujal kamar yadda ya zo a hadisin Fatima bint Qais, Allah ya kara mata yadda. Kalmar dujal na nufin mutum makaryaci, mai yaudari da ba a iya bambance ƙarya da gaskiyarsa. Dujal wani launin halitta ne mai ido ɗaya yayin da ɗayan yake a shafe, wasu kuma na cewa idonsa ɗaya ne tak a goshi, sannan a gaban goshinsa an rubuta kafir da larabci. Bayyana dujal na ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama, bi ma'ana zai bayyana a ƙarshen duniya ya kuma kawo fitina babba kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Ya kuma ce bayan dawowar Annabi Isa alaihi salam duniya zai isa wani wuri tare da sauran musulmai, sai ya iske dujal a wani gari mai suna Lut kusa da garin Tel Aviv, sai ya jefa masa mashi ya kashe shi. Dujal yakan iya sa sama ta sauruwa ko ƙasa ta amayo da abin da ke cikinta. Hatta na kabari bai tsira ba daga wannan mugun halittar, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da haddace da karanta suratul kafi a cikin Alkur'ani mai girma. Dujal yana da siddabaru kala-kala, zai rikita duniya, Makka da Madina ne kawai ba zai shiga ba. Ko kun kaf cikin Alkur'ani mai girma duk wannan shaharar da Dujal yayi babu shi a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma sai a cikin hadisai. Fatima bint Qais, Allah ya kara mata yadda ta ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin abin da Tanimu Dari ya taho da shi, wanda batu ne da ya shafi la'ananan halittar na ta Dujal. Tanimu Dal ya kasance ɗaya daga cikin ma'abota littafi wato Kristan kafin ya musulunta, kuma matafiyi ne da ke kasuwanci a sassa daban-daban. Ya taɓa wata tafiya da shi da wasu mutanensa a jirgin ruwa da suka ɓata kimanin kwanaki 30 ba tare da sun gano a ina suke ba akan ruwa. Inda kwatsam suka tsinci kansu a wani tsibiri da ake kyautar zaton tsibirin Bamuda ne. Suka ga wata halitta wanda tsabagen gashin ta ba iya bambance gabanta da bayanta, suka tambaye shi, kai waye? Wani halittar ta ce, Aljassasa, wato mai hidima ga dujal ko mu ce yaransa. Yana faɗin haka ya nuna musu wani kogo, ya ce da su ku shiga ciki, na ciki yana da buƙatar ya ganku. Suna shiga cikin kogo suka ga wani ƙaton mutum da hannuwansa, ƙafafu da wuyarsa duk a ɗaure. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku. Umdas TV tasha ce mai ilimantarwa. Tana gamsarwa, ita ce jin daɗin kowa. Umdas Online TV tasha mai inganci. Basu wulaƙanci a gurin kowa. Umdas Online Umdas Online TV, Umdas TV tasha ce mai ilimantarwa. Umdas Online TV, Umdas Online TV, Umdas TV tasha ce mai ilimantarwa. Umdas Online TV, Umdas Online TV, Umdas TV tasha ce mai ilimantarwa.